La ilaha illallah. Yeah. Waya mamata. Waya. Sake ni dan uwarki. Amma kana ganin na wurin is safe. Kwantar da hankalin ki mata, ai nan wajen na an riga an saba manyan mutane ne, manyan gayu suke zuwa nan wajen suna zama da 'yan mata. Babu wani abin da zai fara yi haba. Kai sai ka ce ba ya hannu ba. Haba da Allah haba. Hawa ne da Allah. Ka san ya ce min ya tafi Abuja ne sai sa hankali. Karki da mutu ai. Ki kwantar da hankalin ki haba. Ai ba na so yanzu ma mun gama abin da mu ga mu dan shiga daga ciki. Sai mu je mu abin nan ko ba haka ba. Haba. Ni so nake ma in shiga su. Cikin ruwa? To ki bari sai mu shiga mu fito. Fatima. Me yake a hotel? Da wani katon. Dan Allah ka yi haƙuri wallahi kasan kina ne. A ci baka da bacci a ci. A hotel? Wayo! Wayo! Cikin fushi ba a yanke hukunci za ka wallahi zan dauka kamala. Fatima, ina so tabbatar miki cewa yau a malam dan kalla. Habba dan Allah dan Annabi ya za a ina famin jiran ka kuma ka san gashi na je na kama ɗakin kuma ka zo dan Allah sai faɗa kake yi da wasu. What? Dan Allah mi mu je. Ke, wannan waye ne a wajen ki? Ha? Wannan kallon magana ne. Shi boyfriend ina ne. Saurayi. Ya? Ke kuma wannan me ne? Ka ce mata da mijin ma duk yan iska ne. Wallahi, ku kashe kan kun ji ko?